Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyonmu na yau dai zai yi magana ne akan yadda za ka yi cire chroma key a KineMaster. So in ba ku manta ba, a baya mun yi bidiyo ƙwaya biyu tak akan KineMaster. So bidiyo na farko da muka yi mun yi ne yadda za a yi ka sauke KineMaster akan wayarka ta Android cikin sauƙi, wanda bayi da watermark, ma'ana wanda bayi da alamar ruwa, kyauta kenan. So sannan muka zo muka sake yin bidiyo a takaice yadda za ka yi editing na bidiyo har zuwa exporting cikin sauƙi. So yau kuma bidiyon mu na zai yi magana ne akan yadda za a yi ka cire green screen da ke bayan ka. So wasu suna amfani da blue, wasu suna amfani da green, so babu yanda babu. So idan kana bukata ka cire wannan green screen din akan KineMaster ma fa akwai ta inda za ka cire cikin sauki. Kamun mu shiga cikin bidiyon, kada ka manta in yau ne ziyartar ka wannan tashar, ka danna mana kalmar nan ta subscribing, sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura muku. Mun gode. Ka danna mana kalmar nan ta subscribing, sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura muku. Mun gode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.